ta ne shi. Shine tushen duk wata cuta da take addaba ta rayuwata. Chachu, dole akwai abin da yasa ya makara. Dalili ɗaya ne tak, wasan kwaikwayon su ne na tawagar su ta Aflaton. Kai mu je. Kin ganshi. Gashi yazo. La Abbas! Saniya! Abokina Abbas yazo! Sanunku da zuwa sanunku. Da gode. Kaga dan uwa, na jajje muku Delhi so tarin yawa. Ni kuma yanzu ina yi muku maraba a bisa ziyarar ku ta farko zuwa ƙauyen mu. Gashi mun zo tarbar ku ba tare da mun canza kayan mu ba, kun gani ba? Amma haka ai bai hana kuma kara ba. Tun da muke tsaye anan saboda kai. To kai nan falwaya ne da tuntuni kake ta tsaye? Ba ga benci ba za ka zauna ba? Kai dai ka ji kunya fe tsarare. Ka yi shigar rap din ma ba za ka yi ɗabi'a irin ta bai da ba. Kana yau babanka gatsali. To ai baban shine ya jawo kai maza haka ai. Wannan zance haka yake Shastri. Ravi, Shastri, kai Ravi. Shastri. Kwashi kai da dan kusun kwa. Wai kenan. Ko kuma yan koro, kuma ku kwasa mana. Ashe kamfanin draman ku ne a Platoon. A kowane kauye kenan kuke wasa? Ai dan wa mu yan gantali ne. Su kuma yan gantali tsarin su daban ne da na kowa. Rabin kofi kawai zaki zuba min. Kai Shastri. Sauran rabin kofin da yawunka zaka cika. Gaskiya ne Saniya kawai ki zuba masa rabin kofin ya isa. Ka ba ga dan baka da kyau wallahi. Saniya, tunani ne kan cewa tunda yanzu kina nan, me zai hana kwalliyan dandalinmu na Platoon mu danka sha hannunki? Ba maganin za mu samu wacce za ta iya tsaya mana kamar ki ko ba haka ba? Da kyau. Yau wace rana an samu mai dan wayo a cikin wannan tawagar ta jakuna. Kai Shastri, kai Ravi. Shastri daya. Ka gaya min maudu'in sabon wasan ku. In ya so sai in ga me da me ya kamata a yi. Ai wato Saniya, wasanni irin waɗannan su suke ba wasu basirar shirya fim. Wannan wasanni na rubuta shi. Amma kuma daga fim na samu basirar rubuta shi. Da gaske? Ya sunan wasan? Golmal. Da kyau. Dama me zai tsammani daga shashashu irin ku? Golmal. Ban zai marasa amfani wani wai. Golmal. Wani zubar wannan tsawon kawai magana shirme ke wa mutane. Bitar wasan mu ma ba za mu iya yi a nan wajen ba saboda yana nan. Ko? Saboda tsawon nan yana nan. Shastri, kai Ravi, kai Shastri, kai Ravi, kai Shastri, kai Ravi. Kai mana. Kai ne Shastri, shi kuma shine Ravi. Bayan nan kuma ina ne za mu iya bitar mu. Yalla bai, babana yana yawan cewa mutum ya martaba gashin bakinsa haka zalika, ya martaba aƙidocinsa. Gashin baki shine madubin ruhin dan adam da kuma alƙiblarsa. Gashin baki shine madubin tunanin yalla bai. Da kyau, gaskiya ya tabbata cewa baban kai yana da tunani mai kyau da kuma ma'ana. Abin da ka faɗa kimarsa bai misaltuwa. Duk wanda baya da gashin baki tamkar baya da zuciya ne. To amma shi baban naka yana ina ne? Yalla bai. Babana ya tafi zuwa lahira tun shekaru da suka wuce. To da kyau. A gimse. Daga nan duhu ne sai lauka ta gaba. Kai da kyau, kaga kafce. Gaskiya wannan kafcen naku babbar harka ce. Mun gode sosai. Godiya. Abbas dan Allah yana so kai addu'a ga Ubangiji. Shiri na da nake shiryawa. Na Ali Baba da barayi 15 ya burge mutane kamar yadda muka burge ku yanzu. Barayi 15? Ai labarin Ali Baba da barayi 40 ne. To ai da yake ya kasance wasan ƙauye ne. Kudade ba za su kai a samu barayi 40 ba. Shi yasa kawai muka mai da shi Ali Baba da barayi 15. Ravi, na rubuta jerin sunayen abubuwan da ake bukata. To da kyau. Yawa yanzu abin da za a yi, ku kai Saniya zuwa shagon Pichku. Ka gane ba? Sai ba mu kai daga baya a biya shi. Muna da matsalar kudade ne. Kintu, sakko daga nan. Za ka faɗo nan. Ravi, don Allah jama'a, ka yi yaron nan magana. Kai Cintu, me kake a can sama ka sako mana? Ka sako mana ko sai ka bari? To wai Rabi, wacce majami'ar ya na ganta a kulle? Wannan majami'ar tana mararraba na fur da kyarwara ne. Kaga sakamakon rikici tsakanin ƙauyuka kenan. Na tsawon shekaru da yawa an kulle kofar wannan majami'ar. Taimaka yaron nan gara ya wuce a cikin ruwa mai.
in dai ka shiga za a samu tashin tashina. Abbas, me haka kai? Ka balle kwanan majami'a? Da ban balle ba yaron nutsewa fa zai yi. To amma Mace, ni maza ban bar nan wajen. Kai! Me kai? Kai waye? Ka ga yalla bai. Na ce waye kai? A dan wa kada haka. Waye Dan kai wa ka ka ballo saurare nan ni mana. kwana? Kada haka. kwata-kwata baka cikin raina inda hayaki baya bayyana. Kada ka ji mamaki a nan tukunyar ka ta dau zafi. Kada ka shiga wannan maganar kaji ko? Sau da yawa mun sha samun takaddama akan wannan al'amarin, kai ka fi kowa sanin haka. Vigilant! Ranar tsaka kana harbi wa mutane a gari, mun riga da mun yi maka kashedi. Za mu iya kama ka a bisa wannan abin da ka aikata. Amma wancan shi ya balla kwaɗin majami'a. Saboda ceton ran yaro ne ya balla kwaɗin majami'ar ba don wani abu ba. A gani na muradin Ubangiji ne hakan. A yanzu haka kuma zai saba wa addininmu idan aka ce za a sake rufe wannan majami'ar. Sabo ne hakan. Kenan me kake nufi da hakan? Tun da an buɗe wannan majami'ar ba za a rufe ta ba. Zan nemi izini daga gwamna. Duk wanda ya ce kuma zai ja da wannan hukuncin, to tabbas za mu kama shi. Ni san ban yadda wannan hukuncin ba. Tabbas ba za a rufe wannan majami'ar ba. Daga yau wannan ya zama nauyin da ya rataya a wuyana. Duk kuma wanda ya ce zai katsalanda, sai na sa shi ya tuna madarar mahaifiyarsa. I will make him remember Mozambique. Muje! Samsam ban taba ganin ka ba. Shugaba, wannan dan abokina ne. Daga Delhi ne ya zo nan. Suna? Abhishek Bachchan. Sunansa Abhishek Bachchan ne. Malami! Zona, Abhishek Bachchan kuma, to ban ce haka ma me zan ce? Abbas Ali zan ce? Idan mutanen kauye suka gane cewa Abbas Ali ne balle musu kwaɗan majami'a, to dukkan mu sai mun zama shekagu ina gaya maka. To amma Abhishek Bachchan shi kenan da sunansa ya fara da Ab sai ka bai da shi Abhishek Bachchan ba ko karan ko Vijay ba? Idan Prithvi Raj ya gane gaskiya to ina tabbatar muku da cewa Shastri! Abhishek Bachchan. Maza ku biyo ni gida. Mu je.